Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi barkam da zuwa Saudi Online TV kada rabanta a danna mana like da subscribe da share musamman idan wannan shine karon ka na farko kai koda ka zo so 15 ne kai mana like sannan kuma kai subscribe saboda a cigaba da samun update namu yau insha Allah za mu isar da wani sako ne daga su Coredao da kansu kan sun ja kunnen yan uwa da su yi gargadi inda suke cewa please be advised we have recently become aware of malicious course taking site imagine stake that Coredao is imagine stake that Coredao.org is the official staking interface for Coredao. Using third party staking site may lead to complete loss of funds. Stay safe suke cewa kenan. Na'am, so suka ce stay safe ma'ana wato sun ankare da wani sabon website da aka bude da matsayin wai ne shine website na staking na Coredao alhali kuma na ƙarya ne amma suka ce ga asalin website na Coredao din stake.coredao.org wannan shine website na Coredao saboda haka ku kasance tare da ni a wannan video zan gada muku wannan website din don saboda kada ko ma ku je ku afka cikin insha Allah rabbi so wannan shine gargadin da court suka jawa wa mutane akan su yi hattara da wannan website din kamar yadda suka faɗa a ainihin abun da din su wannan Twitter din su da kuma Discord din su anan ma sun yi display na wannan video din har ma suka hada hotuna guda biyu gashi nan kuna gani ga fake website ga kuma real website amma barazan da yi mana zoomin din sa domin mu kara gani abun yanda abun yake wakana sosai da sosai saboda mene ku kara gani ma idanunku ku ga wani asalin bambanci tsakanin fake website da kuma ainihin real website wanda sai ka sa rula sosai sai kun sa rula a lura afwan kun gani https www.stakecoredao.org kun gani fa wannan www din shine ya bambanta shi kun ga wannan shine na ƙaryan kenan so ga na gasken nan kun gani shi na gasken gashi ya fara daga only https ne kawai www.stakecoredao.org wannan shine na gasken so babu www so da zarar kun ga website mai www da kuma abubuwa ga sunan da yawa wannan duka na ƙarya ne kowa ya kaurace masa sannan kuma ya guje masa saboda kana zuwa kana afkawa ciki komai na iya faruwa da coins ɗinka saboda haka wannan shine jan kunne da nake so ne wa ƴan uwa sannan kuma idan kuka lura bara da yin kai mu ainihin meta masu in gwada mana yanda abun yake kamar yanda kuke gani yanzu ainihin nan mun shigo wato meta masu ɗin mu za mu shiga nan guri kamar yanda muka saba dai har kullum bayan mun shiga wannan gurin za mu shiga asalin wato browser bayan mun shiga browser anan za mu yi typing na shi website din na ƙaryan kenan bari in gwada mana ku gani yawa https double colon double slash www dot stakecoredao.org kenan ko slash har yanzu slash sai kun sa slash madalla kun ga dama kuna iya sa hash da sauransu amma dai it's okay like this bara ku ga ya bude wannan shine na ƙaryan kenan kun gani fa kun gani ba latest round kun gani 19 1939.98 balletos kuma 21 22 jailed total hash delegated kaza 22 million suke da shi wannan shine na ƙaryan kenan kun gani fa gashi nan komai exactly irin na Coredao komai exactly irin na Coredao jama'a waye da mutane dai are very smart saboda haka dole sai kowa ya bude idanunsa kowa sai ya bude idanunsa okay idan muka shiga nan gurin wannan gurin kun ga nan gurin ko connect wallet kun gani fa suka ce fa ko connect wallet kun ga wannan kenan ba wasa din ba domin already na riga da na shiga akan MetaMask nawa ina fa connect na wallet ina da shi ba shi kenan na musu tsirara kawai sai dai kawai in ga kawai an yi on delegated an kwashe min coins ina ran kata kap an yi sama da su saboda haka jama'a ai hattara da waɗannan mutanen saboda sun zo su yi scam kun gani ko kawai sun ce wa in connect na MetaMask ina kan wani dalili alaji cancel zan yi Al-Qur'an babu magana in delegate na in connecting kun gani so okay bara in gwada mana asalin website na gaskiya na ko za ku gani sun ce nan suna da ain total delegate na coin
miliyan 22 ko to ba za ku ga na gasken shi kuma coin nawa ne kun ga na gasken ko kun ga na gasken ko angel gate coin kwara nawa angel gate coin kwara miliyan 30 ya ilahi kwara miliyan 30 akai delegating da 27 da 274 da wani abu wannan shine coin da akai delegating na gasken kenan saboda Allah fa na mai refresh in kana tabbatar da abu ne domin kuma ku ƙara gane mai idanu kun gani coin na gasken total coin delegate 30,274 barakon mu da wannan ƙaryan ku gani total coin su kun gani ko total coin da akai delegate ana ƙaryan gashi nan ana ƙaryan gashi nan miliyan 22 kun gani fa jama'a wai in connect na wallet dina saboda haka kowa ya hattara ya kuma bude idanunsa da kyau saboda wayannan mutanen za su yi scamming da mutane da yawa ne haka ma fita zan yi daga wannan website din na gama just call in gwada muku ne ku ga yadda abun yake kuma na dawo baya domin yan uwa su ainihin hattara da wannan abu Allah ya samu dace Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi kada a manta a danna mana like da subscribe idan an ji daɗin wannan bidiyo din mu fi amanillah.